Ƙayatattun kanin labaran. 'Yan sandan jihar Zamfara sun kawo mutum 12 wanda ake zargin cewar 'yan bindiga ne. Buhari ya umarci ministocinsa da su fara shirye-shiryen milka bayanan mulki. Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta gayyaci shugabannin jam'iyyu akan farwa juna da magoya bayan su ke yi. Buhari ya saka hannu akan dokar bunƙasa ƙananan sana'o'in lantarki. Mai sauraro, kafin mu wuce kai tsaye ga gundarin labaran, idan wannan shine zai mu na farko da ka fara ba kamar subscribe, muna roƙonka da ka danna subscribe domin samun ingantattun labarai da zarar mun dora. Ga cikakkun rahoton nan kai tsaye daga tashar Gaskiya TV. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara sun kawo mutum 12 wadda ake zargi da laifuka daban a faɗin jihar da suka danganci ayyukan 'yan bindiga da makamai da kuma bangar siyasa. Rundunar ta kuma kwato wasu bindigogi kirar AK-47 da harsashi guda 100 da adduna da wasu abubuwan yin asiri a wajen mutanen. Baya da haka, an gurfanar da wadda ake zargi a hedikwatar hukumar 'yan sanda da ke jihar Gusau. Kakakin 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ya ce mutum 5 wadda ake zargi an kama su ne da laifin bangar siyasa, kuma suke da hannu a harbe-harben bindigar wanda ya janyo mutuwar mutum tare da jikkata mutum 11. SP Shehu ya kuma cewa wadda ake zargi wadda suka hada da Lawali Yakubu da Aminu Abubakar da Shu'aibu Muhammad, Abdulmumin Bawa da kuma Suraja Yahaya. Mai sauraro, duka anan muke dasa aya, a madadin ni da in shirya na gabatar nake cewa kada ku manta da yi mana liking da sharing din bidiyon nan, da yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.